alaikum jama'a, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda ku sani, bidiyon mu ne zai yi magana ne akan yadda dai zaka boye hotonka na profile haka. Yadda dai zaka boye hotonka akan profile naka ba wanda zai gani in ba kai ba, sai dai in kana so zaka gani wanda ya saving contact naka, wanda bai saving ba kuma bare gane kowa ya bane. In kana so wanda bai yi saving din ma bare iya gani ba. To in kuna so ku san wannan bidiyon, ku biyo mu daga farkon bidiyo nan har ƙarshe za ku ga. Da farko dai kamar yadda kuke gani ga WhatsApp a nan wajen haka. Da farko za mu shiga WhatsApp. Idan muka shiga WhatsApp ga wata alama nan guda uku, wannan guda uku, wannan guda uku. Shi za mu shiga. Idan muka shiga ga wata alama ta ƙarshen nan wanda aka rubuta setting. Idan muka shiga setting, ga wata alama da aka rubuta account. To wannan account din shi za mu shiga. Idan muka ga wata alama ta privacy, an rubuta privacy. In muka shiga privacy ga sunan yawa za ku gansu. To ga wannan profile din, alamar profile na biyun nan za mu shiga. Idan muka shiga profile ga shi nan kuna gani, yanzu ni na a everywhere ne, to kowa zai iya ganin profile na kan hotuna. Wannan kuma my contact, sai wanda ne sai ni contact, wannan kuma no road, ba wanda zai iya gani in ba ni ba. Sai wanda ne sai ni contact, yanzu wannan a no body yake, ga shi kuna gani no body, ba wanda zai iya gani. Yanzu bari mai rashi everywhere ne nan, kowa zai iya ganin hotuna a online. Mun gode, kada kuma ta ku tuburbuda mana alamar subscribe, sannan kuma ku latsa mana alamar kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryen mu.